Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin muryar shahara, inda har yanzu nake karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goran Dutse ta wallafa, da yake zuwa muku ta wannan kafa mu ta YouTube channel mai suna Salbas TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun dora, tare da wasu jerin gwanan shirye-shirye masu sanya muku nishadi da kuma ɗebe muku kewa, inda a daidai wannan lokaci za mu dora akan ci gaban karatunmu na jiya. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa ku biyo ni. Barkanmu da dawowa. Bara kuma na waiwai Kano ta dabatin bingiwa, yaro ko da me kazo an fika, mai dala da goran dutse. Na ji wace wainar ake toyawa alabashi, sai kuma na koma Kaduna birnin gwamna. Na ji kuma yadda za ta kaya alabashi, sai mu kuma dawowa kananta mata dabude. Tana rawa saboda wakar da tukunna ta yi mata daɗi, kuma tana bakin cikin kashewa duk da ta san mahaifin Nafisa yana can Jidda ana duba shi domin yana da ciwon zuciya, shine aka kai shi kuma har yanzu bai san inda kanshi yake ba, amma ita haka ba zai sa zuciyarta ta karya ba, sai ma kuma hawa da take dan tun da ta rasa iyayenta kowa ma ya rasa. Nan ya shigo fuskarsa duk a daure dan jin yadda ta mai da gidan kamar filin da ake yin gasar mawaka. Ni kuma na ce club. Haba Bilkisu, yanzu kin yi kanki adalci da har zaki iya ware rediyo kina jin waka kina kuma bin wakar, kuma kin san fa abin da yake faruwa. Nan Bilkisu ta kashe rediyon ta da duban Anas da duk ran shi ya ɓaci, ta ce haba dan girman Allah. Yes, me ka hakan? Kaga kamar da wukar gani na ai ba mahaifina bane ba, mahaifin kishiyata ne wanda nake ganin duk duniya banda makiya kamar ta, tunda ka aure ta, balle kuma da danginta suka dauki karan tsana suka dora mini suka yarfa maka kaima. Kaga kuwa babu ruwana da mahaifinta, ko lafiyarsa kalau ko ba lafiyarsa kalau ba, can da yawar ku ji da kanku. Nan Anas ya ji gumi ya wanke masa fuska, amma ya daure ya kuma cije domin lallai namijin gaske ne, inda ya ce kai, amma tunda kika kasa yi wa Nafisa kara, aini kyamun ko a matsayina na wanda yake a matsayin mijinki, kuma ya zama yaya ga mahaifi, kuma ya zama yaya ga mahaifina, amma tunda kin ci haka za mu je duba shi yau da asuba da Nafisa don duka ne mana biza, amma na san ke ba za ki je ba, da haka mu za mu je. Bata ce da shi komai ba, illa dai ta ce sai kun dawo. Ta faɗa tana zumbura baki gaba, sai ka ce bakin jaba. Shi ma wannan karam ta ba shi haushi, dan haka yayi burus da ita, kuma ko da asubar ma da za su tafi bai saurare ta ba, balle ta gaya masa bakar magana. Ita ma kuwa bata damu da hakan ba, dan tana so ta raga ƙawarta Ziza, wani wanda Ziza ce ta gayyace ta, kuma duk ƴaƴan manyan ƙasa ta Najeriya ne za su haɗu a wajen, kuma a wannan waje za su yi sababin ƙawaye masu faɗa aji a cikin ƙasa ta Najeriya. Shi yasa ta yi murna da zuwansu. Wannan sai kuma na waiwaya birnin Kaduna garin gwamna. Yau tun da sassafe hadari yayi wa Kaduna ƙawanya, hakan ya tilasta wa maza da dama zama a cikin gida dan daf yake da tasowa. Gashi har yanzu bakwai bata yi ba, sanye take da riga wata yar yaloluwa da wando wanda ya dan kama ta mukus, kuma babu dan kwali a kanta, domin dama ita ba ma'abociyar daura dan kwali bace ba. Nan ta karasa inda yake cikin shagwaba da gwalan gwatso irin nasu na mata, ta ce ogana. Bai juyo ba, amma ya amsa, ita ma bata damu da hakan ba. Ta ce jiya ka ce zaka gaya min wata magana, amma sai na nutsu, duk da ajiyan ma a cikin nutsuwa nake, amma da naga kamar a gajiye kake, shi yasa kaga ban damu ba, amma yanzu ina jin ka. Ya aka yi?
Abdullahi da ke kwance ya miƙe tare da zuwa can wajen tagar ya tsaya ba tare da ya waigo ba, don yadda yake ganin girman Saudat ba zai iya duban ta gaban idan ta ce mata wani abu da zai tayar mata da hankalinta ba. Shi yasa ya juya mata baya ta taso tare da zuwa inda yake. Ta ce da shi, Habibi, tunda nake ban taba jin wata magana da ka faɗa ta ɓata min rai ba, kuma ba na tunanin wata rana zaka gaya min. Shi yasa nake so na kwantar da hankalinka. Duk abin da ka so, duk kuma nauyinsa insha Allah zai zama min da sauki. Don haka ina jin ka kwantar da hankalinka, ka ji baby na, ka faɗa mini Habibi. Nan Abdallah ya saukar da numfashi ya kuma ce, ki haƙuri Saudat, abin ne yana da nauyin faɗa, shi yasa duk na kasa faɗa miki, amma zuciyata ta riga ta rinjaya har ba zan iya ɓoye miki ba. Yanzu ko zan bayyana miki. Na san kina da tausayi da kuma imani, zaki tausaya min, ke ma ki taimake ni. Ya salam Habibi, kana bani mamaki, don ba zan taɓa ɗaukar duk wani abu da zaka gaya min a matsayin damuwa ba. Dan Allah ka gaya min kawai, ka daina kauce. Wato ka gaya min kenan kana nufin zan tayar maka da hankali ko kuma menene? Kai ba baka san ba halina bane ba. Abdallah ya sake jinjina kai, sannan ya ce, kai ki haƙuri Saudat, kada ki ga laifina, wallahi zuciyata ba za ta yi min adalci ba, kuma ba ta yi miki ba. Saudat, ina so zan ƙara aure. Da sauri ta ja da baya ta da dafe kirjinta tana fidda sautin numfashi. Da sauri dididim. Lallai kuwa abin nasu fa ya motso mai sauraro. No Abdul, kada ka ƙara min wannan wasan, idan kuma kaki zaka iya rasa ni, kowa ma ya huta. Abdullahi kuwa yi saurin juyowa wajen ta ya ce, wallahi daga gaske nake, kin san ban taɓa miki ƙarya ko kuma wani zance wani iri ba, sai dai zan so ki ɗauki hakan a cewa kaddara ce wacce ta riga fata. Yi min shiru Abdallah, ka cuce ni Abdul, ya zan yi ta san ka Abdul, ka cuce ni. Ta faɗa cikin ƙara lokaci guda kuma ta zube a ƙasa ya ɓar. Asume yi saurin nufota yana kwala mata kira, amma na ta yi nisa, don haka ya ɗauke ta ya sanya ta a mota suka nufi asibiti don taimakawa rayuwar. Bara kuma koma Jaziratul Arab, na ji wata waina ake tauyawa a birnin Jidda da ke Saudi Arabia. Dare yayi sosai, babu kowa a cikin harabar hotel din, sai kukan kwarika. Gashi ana ɗan sanyi a garin, shi yasa duk ba jama'a. Tana zaune a gefe ta takure tana ta tunani, lokaci tana kai hannunta tana share hawaye dan shiga rudani akan komawa da mahaifinta Najeriya. Shine take tunani, domin yana mutuwa ta san karshen zamanta a cikin gidan aurenta ya zo. Dama shi ana suke dubawa, shi yasa yake barinta. Nan ta ji wani kuka ya kubce mata mai gajeren sauti, hakan yasa Anas ya dinga jiyo sautin kukan nata a hankali kamar a cikin mafarki. Dan haka ya farka, dan shi har ya soma barci, ya ji mugun tausayinta, hakanan kuma ya ji tsoron ubangijinsa duk ya cika masa kalbinsa, dan duk wani haƙin da Allah ya ɗora masa ya manta da shi. Nan kuma ya ji wani irin rashin daɗi, dan haka ya taso a hankali ya zo ya durkusa a gabanta ya kuma ce, Nafisa. Da sauri ta ɗago domin jin maganarsa da ta yi kamar a cikin mafarki. Yana tsugunna a gabanta, hakan yasa ta yi saurin matsawa tare da cewa, ka je kawai ka kwanta. Ya yi mata murmushi, sannan ya ce, ya za in kwanta bayan ke baki kwanta ba, kina zaune kina faman kuka. Kai haƙuri yaya, ba wani abu bane ba yasa nake kuka, sai dai tunanin irin halin da abba yake ciki, ina ganin kamar zai mutu, zuciyata take ayyana mini. Ka je ka kwanta kawai Anas. Matsowa ya kusa da ita ya soma da, ki haƙuri Nafisa, tunda kika ga na samu waje na kwanta, aiki ma kin san na san abba ya riga ya samu sauki, dan da zaman waya da shi mun dade muna hira. A lokacin ya tambaye ki nace kina sallah, da haka taso mu je mu kwanta, kin ga dare yayi. Nan tai saurin kallonsa domin a manufar su je su yi bacci. Ya daga mata gira domin kallon shi da tai, ba dan sirrinta ba. Ta yarda suka kwanta tare da Anas, duk da zuciyarta ta yi mata daɗi, amma yadda yake kyamarta bai kamata a ce ta biye masa ba. Amma mijinta ne, ba za ta taɓa jin
ƙin shi ba, tana ƙaunarsa sosai, da haka za ta yi masa duk abin da ya so. Tare suka kwana har gari ya waye, suka dinga jin soyayyar junan suna ƙara fusgar su. Suka mamanta da wata Bilkisu, domin dama dai yana son Nafisa tsakani da Allah, ita kuwa Bilkisu kyawunta ne yasa yake santa. Nafisa ta ji daɗin rayuwa da suke yi a wannan lokacin, amma ji take kamar ma ya zama nata ita kadai. Ta manta da wata Bilkisu da irin raɗaɗin da take sanya zuciyarta. Sai da suka yi sati 3 sannan suka bar ƙasar. Shi ma Bilkisu ce ta addabe su da waya kamar za ta cinye su, shi yasa ba su gama cin amarci ba, suka haƙura suka dawo gidana ƙasa ta Nigeria. Bara kuma da ƙara waiwayar Kaduna birnin gwamna, na ji kuma yadda za ta kaya da uwar kishi, wato da Saudat. A tsaye take idan ta yana zubdawa ya ta soma magana cikin kuka da jin ɗacin abin da ya faru. Zainab ta taso ta dafa ta tare da cewa, anti wallahi bana son in ganki a cikin damuwa, don ba haka kike ba, amma kwana bi duk kin sauya, kin kuma rame, kin fita daga cikin hayyacinki, tamkar kin shekara kina cuta. Kuma na tambaye ki dalili kin kasa gaya min. Dan Allah wai me yake faruwa ne? Ni na riga fa na shiga rudani. Jin haka yasa Saudat ta juyo cikin yanayi na damuwa, kuma har yanzu idan ta bai daina zub da hawaye ba, ta dubi Zainab ta kuma ce, na san zaki sauran kallo na a matsayina na makaryaciya, domin na gaya miki duk inda Abdul yake ba zai taba duban wata mace ba bayan ni. Zainab, maza da dama sukan sauya a duk sanda suka ga wata mace da zuciyarsu ta so rayuwa da ita. Ni ma ban tsira ba, Abdul zai ƙara aure duk da ban san dalili ba. Zainab, yaya zan yi ina kallon Abdul ya shiga ɗakin wata mace da niyyar matarsa, duk abin da yake manufa ya kuma raba mana girki, watakila har san da yake min ko ma fiye da hakan. Ni ban san me yake faruwa da ni ba. Kin ga kuna zama makaryaciya, a bar gudu. Zainab, ina zan sanya kaina? Kin san dai irin shakuwar da yake tsakanina da mijina, kin san kuma halin da zan shiga. Dan Allah ki min taimako wanda zaki iya dangane ni kadai na rayu da Abdul. Dan Allah ki taimake ni. Nan Zainab ta shiru kafin ta ce, shikenan anti, dan Allah ya isa. Ina shi yayan yake? Wannan suna na yaya. Saudat din ce ta ce Zainab ta dinga faɗa wa Abdul, haka kuma yi wa Abdul daɗi dan yana matuƙar son sunan. Saudat ta ɗan kau da kai ta ce, to me kika yi masa? Ni ma ban sani ba. To kin ga karki damu, zan je ko zan yi nasara wajen ganin na sa shi, ko kuma na tuna masa da irin ƙaunar da kike yi masa, don ina ganin watakila ya manta. Nan Saudat ta juya ba tare da ta ce kanzil ba. Ki hakuri Zainab, dan ba lallai Abdul ya saurare ki ba, amma duk da haka ki jaraba, yana fara ƙasa. Sai Zainab ta kuma cewa komai ba, ta yi waje. Ita kuwa Saudat ta bi ta da kallo cikin nutsuwa da taushin murya, ta yi sallama. Yana kwance akan doguwar kujerar Tricitas, ya daga kansa yana kallon fankar da ke juyawa a cikin nutsuwa. Nan dai ta sake jifansa da yin sallama kuma ta 'yan aljanna. Duk da yana jinta, amma sai yaga kamar yadda muryarta ta saba tsokanar shi ne yau ma take yi. Jin an turo kofar falon yasa yayi saurin tashi zaune lokaci daya, kuma ya miƙe danganin abin da bai yi zato ba. Ka yi haƙuri, na yi sallama har sau 2 amma baka ji ba, shi yasa da turo kofar, dan ina tunanin ko baka ciki ne. Cikin rawar murya ya ce, ina ciki wallahi, ina tunanin yadda lokaci guda antinki duk ta rude dan kawai na ce zan ƙara aure, amma aini na san kin san ba haramun bane ba, kuma ina da iko in yi ko mata 4 ko mata sama da 1 ne, amma duk ta bi ta rude ta kuma gigice. Ya take so na yi? Nan Zainab ta nemi waje ta zauna. Ganin haka shi ma ya nemi kujerar da take fuskantar ta ya zauna, dan yadda duk ya so yake jin Zainab ina narkar masa a cikin zuciya, kuma ya kasa gaya mata ko kuma ya gaya wa wani nata. Yaya, na yi matukar mamaki da yasa ka nemi makan cewa akan matarka, me anti ta kasa maka? Kuma wace mace zaka auro da za ta zamto tamkar anti a ganin ka? Ko a cikin amsar da zan baiwa kaina bai shike babu ba? Dan Allah, in dai da hali ka
hakura ka janye. Da sauri ya dago ya kalli Zainab kamar zai yi magana kuma sai ya fasa, dan Zainab tana da abubuwa da yawa wanda namiji zai ji kamar ya gudu da ita dan so. Yanzu yaya zai yi mallaki Zainab? Yayi wa kansa wannan tambayar da ko ni Salbas bani da amsarta, yayin da ita kuwa Zainab ta sake jifansa da cewa yaya kai nake jira fa. Na yi saurin kallanta da cewa ki haƙuri Zainab, wallahi da a ce zan iya janyewa da na janye. Ni dai yanzu alfarmar da zaki min ki lallashi anti ta yi haƙuri, ta san cewa aure rufi ne na Allah, ina matukar son na aure yanzu. Ki tilasta mata dan Allah ta tilasta zuciyarta ita ma ta haƙura da maganar. Amma kullun ni kaina ji nake gama ana ƙara min wutar san yarinya da nake santa. Shi yasa nake so ku yi min adalci, ku bar ni in aure farin ciki na. Wallahi zan zamo adalin miji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke kuma tabbas gashi za mu koma. Abinda Zainab ta faɗa kenan ta miƙe sai hanyar fita. Baby, abinda Abdullahi ya kiran sunanta cikin sanyin murya, ita kuwa ta tsaya ba tare da ta juyo ba, ta ce yayi dan Allah ka janye, dan ba zan iya sauraron ka a yanzu ba har sai ka yadda ka janye maganar auren nan a tsakaninku dan ku samu jituwa. ba zan iya ba. Amsar da ya bata kenan, haka yasa ta fice ba tare da ta kuma kallon shi ba. Tana tsaye a bakin kofar ta daga kanta hawaye kamar ana koro su ko na ce an kunna ruwan famfo. Zainab ta kalle ta cikin tausayi ta kuma ce anti babu nasara. Nan sai da ta girgiza kai ta ce ki hakuri Zainab, ina jin abin da duk kuka yi kuma na ƙara ƙaunar ki domin kina cikin masoyana waɗanda ba zan taɓa mantawa da ke ba. Da haka wallahi daga yau mun sanya kafar wando ɗaya da ni da shi. Zan sanya kafa in yi kwallo da duk wata biyayya da nake yi wa Abdul. Nan ta sake share hawayenta lokaci guda kuma ta bankaɗa cikin ɗakin ta shige. Ita kuwa Zainab ta bi ta da kallo cikin tausayawa, ta juya ta haye saman don gyarawa antin falon wasa farin girki. Saudat ya shigo yana ihun kiranta cikin ɗaga murya. Cikin isa ta fito tana wani shakar iska ɗai ta tsaya a gaban shi, ta kuma muskuta ta rike ƙugu ta ce gani nan tare kake son ka ci ni ko kuma bashi na ci ko kake bi na da zaka shigo kana haushin kirana? To gani cinye ɗanya ban dawo ba sai kai niyya. Sai ya sake mata wani irin kallo ya kuma ce ina kika ce ɗazu na dawo ina cin abinci na iske kin fita ba kyanan, kuma dan wulakanci me yakon da kika tashi zaki tafi ki yi abinci amma kika sanya kafa kika fita, ko da izinin wa kika fita? Nan ta wuro masa kwancin gam ɗin da take ci ta ce Abdul ka je wajen yar iska budurwarka da kake ganin tafi ni sai ta maka ba ni ba. Ban yi ra'ayin na tambaye ka ba ko ban yi ra'ayin na dafa abinci ba a gidan nan. Nan Abdul ya daka mata tsawa da cewa ke ki shiga hankalinki, kada ki kuma kiranta da yar iska. Wani bakin ciki ya cika wa Saudat zuciya, dan haka ta ce na yarda ba yar iska bace ba, to amma tsinanniya ce ko kuma ce karuwa. Ran Abdul idan ya kai dubu ya ɓaci, dan haka yana fidanu ya wanka mata wani shahararren mari a kuncinta. Wani irin raɗaɗi ta ji a cikin ranta, dan haka ta dafa wajen cikin bakin ciki da kuka kwatace yanzu dan Allah Abdul kai mun adalci akan tsinanni aka mare ni, wallahi ba zan yadda ba. Bata kai ga karasawa ba, ya kuma ɗaga hannu ya zabga mata wani sabon fefen mari. Ita ma ta ce ƙarshe, dan haka tana ɗagowa ta wura hannu da nufin ta wanke mijin nata, ta wanke shi da mari, amma abin haushi sai ta ji an riƙe hannunta ta baya, dan haka a fusace ta juya tana tsaye duk idan ta hawaye, ta girgiza mata kai tare da cewa haram alaiki ya ukti, wato ma'ana dai hakan ya haramta a gare ki ya yar uwa. Wasa farin girki. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu mai suna muryar shahara, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tasharmu mai suna Salbas TV, ta cikin littafin nan da muke karantawa mai suna Afuwa, wanda Jamila Hallar Idris Goran Dutse
ta wallafa. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu kuma sa muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam sai mun haɗa a shiri na gaba a gobe idan Allah ya kai mu.